kuna waje kuna jira. Ai muna tsayuwar jiran ka ne. Ina Sayar take? Sayar ta ce ka kira ta. Zuwa ofishin 'yan sanda. 'Yan sanda biyu ne suka zo nan gurin. Suka tafi da ita a wata motar jeep. Sayar kina ina ne? Ga 'yan daba suna ta bi na. Kina wace anguwa? A ƙarshen titin Nehru. Na gane. Akwai wani masallaci daga hagunki. Na riga na wuce shi. To za ki iske wani gidan madara. Ki maza ki shiga ki buya a ciki. To shikenan. Kina ina ne? Su suna ina ne? Sun wuce. Za su dawo saboda hanyar ba ta bullewa. Ki maza maza ki fito daga nan sannan ki gudu ki zo kan babban titi. Kin ji? Ki sauri. Halo? Halo, Sayar? Sayar? Me yake faruwa ne? Kai sauri mana kasara ta. Mutane sun faɗi gaskiya. Ba wanda zai iya mata dare aurensa. Ina za ki je? Ya kamata ki zauna tare da mijin ke ji cewa ma kina kusa da shi. Shekarunka sun fara nauyi. Ko baka sani ba ne? Sayar kenan. Soyayya. Ba ruwanta da shekaru, saboda aka zauna. Haka ne? Me ya faru? Ina ta baki sai ki fara vibration. Da mamaki. Me yake faruwa ne? Ba da gani ba ne. Wayar ka ce ake kira. Halo. Yalla bai Jabir ne yake magana. Akwai labari mara daɗi. Yanzu da muka samu sako cewar wani ya dasa bom a wurin hawa mota. Yanzu me abin yi? Na gane. Ku kira sashen kwararru a bom. Kada a bari mutane su ƙarasa gurin. Ni ma ina hanya. Wannan bam din ba wannan tashar take ba, tana tashin jirgin kasa ne, domin can ya bi mutane da yawa. Kai waye? Hello DCP Roda da ke magana. Wace ke magana? Kamla ce ta kasuwa. Yalla bai wani mutum ne ya zo ya ce in kira ka a waya saboda wai akwai bom a nan. To ina bom din yake? Hello? Vishnu Cinema ba ko? To amma fa akwai bom a gargashin gunkin nan na daura da gidan mai. Kai Rudra!
duk yayi zuba sai nemo abin da babu yake. Wai shi na neman bam. To yanzu ya za ka yi? Bam ko? To gashi ta bayan ka. Kamar dai yadda maka alƙawari yana karkashin wancan gunkin. Gashi nan sai ga bam. Inda safe kake ta guje-guje a gari. Na san kafafuwanka sun gaji dan sintiri. Ayya. To ga man tega sai ka dan shafa. Ba ka ji daɗi. Kafin na amsa wayar ka. Yawa ka gama. Na san zaka ji tsoro idan ka ji muryar da zaka ji. Yawa kai kunnen ka. Hello? Rodra, Commissioner Trivedi ne wannan. Yalla bai. Daga karɓar takardar transfer sai ka haukace? Me ya faru yalla bai? Kawai ka ɗibi rundunar 'yan sanda da rundunar ƙwararru akan bom kana ta yawo da su a cikin gari haka ake yi? Yalla bai jawabai na samu akan cewa akwai bom a gari. Me ya kamata na yi? Ai bai kamata na yi shiru na bar al'umma cikin hadari ba. Ka sa a gano daga inda aka yi kiran? Idan muka ce kowace kira za mu yi amfani da ita, to waye zai yi mana sauran ayyukanmu? Yalla bai wannan kiran da aka yi mana na gaske ne. Domin na samu bom din. Aina? A motar dan majalisa Prasad. Halo? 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 Ya katsa layin. Dole ka girmama ka fa a girmama ka. Kai, Rudra! Kai, ku bude ni, ku bude gobe na ku bude mu gobe. Waya Allah. Me haka kake yi? Baka da hankali ne? Waya, ya tabbata ni. Kai Rudra, babu wanda mutuwa take kyalewa. Wata rana lokaci na ne, wata rana kuma zai zama naka. Ga kwamishina na yalla bai. Ka san wani umarni ne na sa hannu a kai? Dan majalisa Prasad zai fita ran gadi na siyasa. Saboda haka dole ne za ku ba su tsaro. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba ka shiryo runduna. Yalla bai za iya samun zanga-zanga. Kamata ya a soke izinin ma da aka ba su. Kai ba kanka ka sani, wannan izinin daga can sama aka ba da shi. Umarni ne. Yalla bai matsayin kaɗai da mai kai abinci ne? Ba abin da zai sai an umarce shi? Me? Kai zo nan. Yalla bai. Me ka bude baki ka gaya min? Yalla bai. Kafin wannan. Mai kai abinci. Ni mai kai abinci ne a gidana amma ba nan ba. To yalla bai. Rodira ni wannan shawara ta ce ba umarni ba. Sa'in sa da na gore abu ne mai hadari. Kai kokari ka zama abokinsa. Yalla bai. Yawan shan alewa zai iya zama maka ciwon siga. Yawan shan giya ciwon hanta. Amma abota da ni makiya zai jawo ma. Sannan magana da wannan zai iya jawo maka ciwon kai. Wannan shine abin da za ku yi kafin ku kashe su. Dukanmu ya kamata mu yi amfani da abin da aka tsara. Saboda duk wannan munamunan da ake shiryawa don a kashe ni ne. Wata rana za ta iya zuwa kanka Javed, ta dawo kan wannan, ta dawo kan wancan ma, har wannan ma. A hanyar wucewa za ku iso ga kantin sai da lemukan sanyi na Rajappa. Daga wannan kanti za a kawo abubuwan sha na sanyi ga waɗannan 'yan jagaliya. Wannan ne makaminsu na farko. Taku 10 daga nan za ku iso wani shagon kayan karafuna. Mai wannan shago sunansa Peter. Za ku samu isassun wuƙaƙe da adduna. Kafin karfin ya yi zafi za mu dake shi. Kada mu yi sake. Ku sani ba zai iya harbi ba. Ba za a ba wa Rudra umarnin harbi ba gobe. Saboda ubangidan nashi na tura shi hutu. Ba na buƙatar wani izini daga gurin ubangidana. Saboda na san ta yadda zan yi aikin kwarai ta mummunar hanya. Lokacin da ya fi dacewa shine lokacin da kuka wuce wannan gidan mai ɗin. Za mu kewaye Rudra da sauran mutanensa. Kuma duka za mu kashe su a bainar jama'a. A wannan sa'in ba wanda zai iya dakatar da ku. Idan akwai waɗanda za su iya bata mana tsarin ma wannan abu 'yan jarida ne. Saboda haka ya kamata mu hana su ɗaukan hotuna a wannan guri. Kun fahimci bayanin? Labai. Javed. Labai. Mutanen kasuwa suna tare da mu kuwa? Kamar ya? Saboda a gobe za a yi baran-baran za a yi ta ƙare. Prasad sai ka yi dan majalisa Prasad sai ka yi dan majalisa Prasad sai ka yi dan majalisa Prasad sai ka yi dan
majalisa Kun shirya? Prasad sai kai Kun ga mun wuce wannan masallacin. Ku karɓo makaman. sai kai dan majalisa Prasad dan majalisa Minti daya. Rudra, ya zaka canza mana hanya? Bayan nan ne hanyar mu. Hanya a rufe ta aiki ake yi. Jiyan nan fa ba a tone wannan hanyar ba. Yau kuma an tone, mu bi ta nan. Ina wannan ba zai yi ba, wannan murɗaɓar da ake mana a nan. Zalunci! Ba ma yi. Zaluncin 'yan sanda? Ba ma yi. Zaluncin 'yan sanda? Ba ma yi. Zaluncin 'yan sanda? Fadan bana ganin za mu samu wasu makamai a nan gurin fa. Kai ka kira mutanen mu. Ka gaya musu su zo su haɗe da mu, amma mu fara wuce gidan man tukunna, sannan sai su shigo su haɗe da mu. Kai, yi sauri ka kira shi. Zaluncin 'yan sanda? Zaluncin 'yan sanda? Rudra, yau ne ranar mutuwarka. Zaluncin 'yan sanda? Zaluncin 'yan sanda? Labai, ga mu nan kusa da gidan mai. To shikenan labai, kaman flashin kawai. Shin kowa ya shirya? Ga sanan suna zuwa. Barkunan tsohuwa. Ni ne wanda kai fyaɗe wa kanwarsa. Kai, ka san me abin da kai kuwa? Ku kama su! Bindiga ta ce wannan da alburusanta, ta ya sanya harbi bayan ba abin umarni ba. Me kake kallo aka yi labai? Ka sa yana kokonto akan manufarka. Kai mun shiru. Aikin banza, wannan ba abin wasa bane. Mutane da yawa sun rasa rayukansu, har da dan majalisa kuma. Idan ba ku ne ko kai harbi ba, to wane ne ya harbi? Yalla bai to ni ta yaya zan yin sani waye ya harbi a wannan gurin? Hukumar bincike ta kasa tana kan al'amarin. Yalla bai sai da na gaya maka a soke wannan rangadi. To shikenan sake majalisar nan biyu. An gama, amma ya kamata ka bar rubutaccen izini cewan ka ji ka gani a sake su. Au da bai kake so kai mun? Yalla bai, ni ce tanka nake so na yi. Muddin wani al'amari bai sanyi ba waɗannan mutane a basu a rufe. Kada ka bata aikin kai yalla bai. Me? Bata aikin kai yalla bai. To ka basu a rufe. Ka ga Rudra. Kada ka ja dagara da gori. Domin idan ka fasa gilashi, kai ne za ka yanke, ba gilashin ba. Yalla bai, wannan uniform ɗin da yake jikina daidai yake da rigar tare alburushi. Babu wanda zai taɓa ta, ya ci gaba da zama lafiya. Barka da zuwa yalla bai. Me wani barka?
sai baranmu da mutane yake yi kai kuma kana wani barka kai ga harbe ni kawai. Girma na gode kai hakuri. Bindiga ta sama da ko alburushi babu. Ai na ado ne kawai. Inda ya lokacin da viraji ne, to kowace bindiga da alburushi. Nunu, shin ka zo neman sulhu ne? ina rubuta tarihin ka nazo kai dan daba ne ba dan sanda ba kuma kai ba ruwa biyu bane ganga ne mai baki biyu da kidan da kican wannan mutumin shi ya harbe mun mutane na Kai, ai ba sai ka faɗa musu ba, tare da taimakon su na yi. akan me kuke goyon bayan sa kuna ganin wani wai shi mai gaskiya ne iye Nunu, ka kashe mutane a kasuwa, ni kuma na kashe mutanenka akan titi. Kuma mutanen da na kashe, kai, yalla bai akwai a rubuce? babu yalla bai ka ci bashi kuma sai ka biya wannan bashi da ka ci Sai mai kuma za ka ce, karen da arjun ɗina za su dawo? Bace min daga nan gurin, fice! mara mutunci na gode subramanium zaka nuna wa yatsa ka sauke yatsa ka kuma kada ka sake mun magana haka Oho. Ta ƙare ma, gaba ɗaya fadarka ta tashi daga aiki. Kaji, 1, 2, 3, 4, nan da kwana 4 wannan abin da kace gani sai ka tadde shi. Za ka dinga roƙo domin rayuwarka. Amma ka san me zan ce ma? Bace daga nan. Rabu da ni bana da canji. Biggity shiggity go, yeah. Go on, go, yeah. Kai kusan da Kai, kuke kai. kuka kamo ni, Me ku haka? kashe ni, sai na gama da duka iyalinka. To, Kashe mun ni. ji. Ka san ni waye An ƙi a kuwa? sake ka Ka din. sake ni mana An me ƙi a haka? sake ka. Kai Rudra, mu ne satan mutane yake daga cikin ayyukanmu. Yaushe kuma ka fara wannan harkar? In dai ku za ku iya, to mu wa me zai hana mu yi? Kalli wannan. Dan Allah ku yi hakuri kada ku kashe mu. Baba dan Allah ka cece mu, dan Allah baba. Baba idan baka taimake mu ba za su kashe mu. Dan Allah baba. Iyalinka na tuna ranan nan. Shi yasa ban harbe ka ba. Idan kuma baka yi abin da na saka ba, to ba zan kyale maka iyalinka ba. To, me kake so in yi? Ka zamo shaida akan maganar kes na bom. Tunanin me kake yi? Ka daure ka yakin alheri guda. A ranar ɗaurin aurenka, mun shiga kasuwa domin ɗaukar fansa. Akan mutanen da ba sa goyon bayan mai girma na gori. ana kashe su ɗaya bayan ɗaya ba za a kashe da yawa ba ni ne nake so a kashe da yawa ba ni wannan bob ɗin na waya wayo ku taimake ni wayo Allah kama kala jin tsoro ko to yanzu mai abin yi ne Mama na da baba na. wayo duk za su kashe mu kowa zai mutu yanzu shi kenan babu wani wanda zai cece mu kenan Mala akwai Rudra ai. Yau ne daurin auren to sa. kira shi kawai ko Eh. kai to amma ni ai bai san ni ba to kawai bari in baka wayar sai ku yi magana da shi To sai shikenan. sauri ka je wurin babanka ka ji ko To, sai ka gaya masa cewa idan na wannan madannin ka gane to zan to fara shikenan koren madani zai danna me launin riganka din nan kore irin na riganka Baba! Baba! Na yaro. Gashi baba, kai sauri ka kira Rudra. Halo? Baba kai sauri ka danna koren madanni. Ina tare da Nagori a lokacin. Wannan kuma shi ya kawo bom din. A hannun shi ne muka saya. Daga baya Nagori yayi wayo wa yaro, ya sa shi ya kaiwa baban shi ta da bom din. Zaka iya gabatar da wannan bayanan naka a kotu? Eh labai. Kai kuma ka amsa akan cewa kai ne ka kawo bom din? Eh labai. Na amsa. Mr. DCP, ka kamo Nagori Subramaniam a bisa aikata laifin ta'addanci. To ya labai. Ga takardar izini. To ya labai. madam
banza kawai. Kai kwamishina ya aka yi. Ni fa wallahi ba zan gara zuwa kurkuku ba. To aya gobe za ka samu beli. Na kwana ɗaya ne kai kuwa. Zan tura maka da abinci, zan sa maka maganin sauro da sauro ba za su takura ma ba. Kai ni fa ba zan so fan gara mai ta rayuwa ta baya ba. Idan ba za ka yi wani abu kai ba kawai ka sanar da ni, sai in san cewa zan tuntuɓi babban minista. Ai ina ganin ba ma babban minista ba, har prime minister za ka iya tuntuɓa akan wannan maganar. Amma kafin nan ya kamata na tuntuɓi sabon minista na. Sabon minista wato ministan iko, Rudra. Zan kokarta maka. Ka kokarta nake maka. Rudra, Yalla bai, kana ina? ina hanyar zuwa kama na gori. Ka fara zuwa ka same ni a ofishina tukunna. Wannan umarni ne. Yalla bai, za ka sa hannu. Waya ciki. Babban minista ne da gwamna, 'yan majalisa da kuma ciyamomi. Duk wani babban mukami daga yanki. Yalla bai, biro na. Ka barin ya fito ka karba mana. DCP Rudra Aditya Devraj. Ka san ni waye? Ni ne wanda na kara maka girma kafin na turo ka wannan gari na Nagapura. To, kamasho kake so? Ba wasa nake yi ba. Ina mai baka umarni. Me? Kada ka yadda ka kama na gori. Me? Wannan kes din za a miƙa shi hannun wani jami'in ba kai ba. Magana ta gaskiya Yalla bai. Zamana a garin nan ya sa ni ma bana ji sosai. Kai Rudra. Idan fa har ka kuskura ka kama shi, hakan zai jawo mana matsaloli, kuma kai ma matsalolin za su fita kanka. Ni na fi karfi a ce dan siyasa ya gaya min matsala. Duk idan kun ga dama ku je ku tande karkashin takalmin na gori, amma ni kuma sai na sa shi ya lashe kasa. Rudra, bai kamata ka gaya wa 'yan majalisa irin wannan magana ba. To ta yaya kake so in mishi magana Yalla bai? Duk wani wanda yake goyon bayan mutumin da ake tuhuma da laifin ta'addanci, kowa ya shi a haka zan yi mishi magana domin baya da kima. To mun ji muna goyon bayan na gori. Kamar yadda muka yarda da cewa ba kan daidai muke ba, ɗan rashawa ne mu, kai ma kanka ba mai gaskiya ba ne. Za ka iya kirga miliyoyi nawa ka karba a hannun Nagori a matsayin cin hanci? Duk wani cin hanci da Nagori ya baka ya rubuta ya ajiye shi a cikin wannan fayil ɗin. Yawan kuɗaɗen da ya baka, sau nawa ya baka da kuma kwanan wata, komai yana nan a ajiye. Har hotunan kama ya sa aka ɗauka da wayarsa. Ka gani, ga hujja nan. Gaskiya mutanen shi sun iya ɗaukan hoto. Yanzu za ka iya cewa baka karɓi miliyan 5.5 daga hannunsa ba? A Yalla bai, abin da na karɓa miliyan 5,750. Gashi a nan, ka duba lissafi na ka duba nashi, yana dauke da risitocin gwamnati na duka kwanakin da na karɓi kuɗaɗe a gurinsa. Risit na farko dauke da sunan Nagori, domin kada wani mabaracin shi ma ya dawo mahaukaci irinsa nan gaba. An tura miliyan 2 ga hukumar kula da mabarata. Nagori ya kone gidaje da yawa. Miliyan 1 na gyaran gidaje zuwa ga waɗanda aka yi wa asara. Ya mayar da yara da yawa marayu, saboda haka na raba miliyoyi zuwa gidajen marayu. Kuma ita ma kanta gwamnati ya cuce ta, saboda haka na tura wasu kudaden zuwa gidauniyar babban minista ta agaji. Yalla bai da abin da ya faɗa haka takardu suka gwada duk daidai ne. Minti da miliyan 15 da ya karba fa na kes ɗin hatsari da aka yi. Wannan fa? Me za ka ce? Bisa doka mai laifi a cikin kes ɗin hadari ana ɗaure shi na wata 3 ne. Baya ga haka kuma za a ci tararsa ta 50,000. To su kuma iyalan wanda ya mutu fa, ya za su da rayuwarsu? Wannan kudade wa iyalan wanda aka kashe na bayar, za ku iya tambaye su. Ni fa ma'aikacin al'umma ne, al'umma kawai zan yi wa aiki. Ku sani. To wai kai nan sanda ne ko kuma dan daba? Ruwa biyu. Me haka kake gaya mana Rudra? Kana jin cewa za ka yi wasa da doka ne? Wata dokar? Mutumin da kullum ana canza masa gari, kuma kowane gari da dokarsa. A wannan gari zaka ji an hana shan giya, idan ka je wani gari kuma sai kaga doka ta bari a sha. Doka ta yadda da karuwanci a wani gari, kana shiga makwabtarsu kuma sai kaga an hana karuwanci a garin. Kuma kowane addini ma dokarsa daban ce. Kuma kowane gari yana da irin nasa tsarin dokar. Saboda haka ni ina aiki ne bisa dokata, ba dokar ku ba. Mu da kai ba ma da bambanci. Abin ne mana shi muke aikatawa, kuma kai ma yadda muke so mi da kai, haka za mu da kai. Ka gane? Wai barazana kake mun kome?
Muna gaya ma abin da zai iya faruwa ne kawai. To idan muka kama na gori ya za ku yi? Lalle za mu kashe kai yanzu nan. Dan Allah na ga maluki na zai iya taba gashi na. Gaba da rundunar 'yan sanda ce fa nan gurin. Umarnin mu za su bi. Dolan su ma ai mai girma shugaba. Akwai wani kuma mai abun faɗa? Bismillah, mai magana ya faɗi. Ba wata magana da zami. Makaman mu su za su yi jawabi. Yanzu hukuncin ka yana tattara a gurin mu. Sai da muka ga dama muka yi da kai. Da kyau. Ƙarshen wannan wasan naku na yau kenan. Iya abin da na dauka ya ishe ni. Dauka kuma? Kwarai. Duk wani abin da kuka faɗa a nan na dauka a kyamarata da take cikin wani alƙalamin mai ƙarfin megapixel 4.5. Ai wannan kamar ni ne. Ruwa biyu yana rubuta jawabai kuma yana daukan hoto. Yawwa. Sautin ma ya dauku da kyau. Sun shirya za su kashe DCP a ofishin kwamishina. Abin mamaki. Me haka? Shi ne za ku shigo min da makamai masu haɗarin tsiya? Don ma rashin mutunci har ofishin 'yan sanda za ku shigo min da makamai? Wannan wani irin wasa ne? Wani ai shirme ne? Makamai kuma a cikin wannan ofishi duk da tsaro da aka saka? To kenan wannan yana gwada cewa wasu ma makiyanmu na waje za su iya shigowa kenan da makamai. Me amfani irin wannan? Ta yaya aka yi gwamnati ta baku wannan taurari na girmamawa haka? Ga kuma albashi mai gwabi. Kuna ta yasar gwamnati. Gaskiya kun ji kunya wallahi. Yanzu irin wannan Rudra ka zauna mana dana. Mu san ta yadda za mu bullo al'amarin. Tattaunawa ya kamata mu yi. Magana ta ƙare. Zan bar nan gurin na je na kama na gori daga gidajen labarai har zuwa majalisa. Duk mai so ya kare masa mutuncinsa. To yayi kokarin dakatar da ni. Ku sani. Yalla bai abin rubutu na. Na gode. Banzaye kun kasa yin komi. Ka ba da waya minista da gufati. Gashi. Da biyu. Alo. Ai ministan ma fitsari a wandansa. Me? Ina nufin ya shiga ban daki. Yalla bai kada ka damu. Kwana ɗaya ne kawai za ka yi a ciki. Gobe Rudra zai bar garin nan. Sabon wanda za a kawo kuma sai yadda muka yi da shi. Kar ka damu. Kawai ka je ka yi kwana ɗaya da kawunka a Murshid Abad. Ba wani abu bane. Kai komishina. Kai hakuri yalla bai. Ya fi karfin mu abin. Mai girma na gori. 'Yan sanda suna ta kai kawo a kofofin shiga da fita na gari. Mawuyaci ne samun hanyar fita. Mun duba motoci da yawa yalla bai. Sannan mun kama mutanen shi da yawa. Amma mun kasa samun nagori. Ku binciki kowace mota. To yalla bai. Ku datse kowace hanya. Ya kai sun yi magana? Na yi masa masifafan duka yalla bai. Amma babu wanda ya ce wani abu. Ina ganin a duk cikinsu babu wanda ya san inda Nagori yake. Har yanzu ba a ci nasarar kama Nagori ba. Kenan 'yan sanda sun faɗi ba su yi nasara ba? Nasara ko faduwa yakan samu ne bayan an gudanar da wasa. Sai aka wayi gari Nagori ya zama dan gudun hijira. Sadudarsa ita ce nasarata. Amma yalla bai da zamu buga. Gaskiya. An ba DCP Rudra takardar izinin kama Nagori, amma har yanzu rundunar 'yan sanda ta kasa kamo shi, yayin da har yanzu ba san inda yake ba. Hukumar 'yan sanda ta kasa samun nasarar kamo shi. Sayar me haka kuma? Wannan majami'a ta yi nesa da gari ai. Kwarai kuwa,
Hakan yana ɗaya daga cikin martabar majami'a. Kowace addu'a an amsa min ita. Na yi addu'ar miji, an bar Rudra. An riga an amsa miki addu'ar ki. Amma dai na wata kunna za a amsa min. Ka ƙarfafa addu'arka. Za a amsa maka. Sadaka. Shin ban faɗa maka ba? Babu canji ka rabu da ni Nunu. Ya aka yi gaga ne? Kai, Rudra mabarata sun ƙara yawa a nan wurin. Sadaka jama'a, sadaka, saboda Allah. Ai ina ta lura ne. Sai na fahimci ɗaya daga cikin mabaratan ya kasa zama daidai. To shine fa na tuna. Kana da basir ko Nunu? Tai! Shin ban gaya maka ba cewa wata rana zan yi jifa da kai akan layi? Kana kan titin ai. To amma kuma sai ya zama na anan ne ni zan samu na birne ka. Domin ni tsauni ne. Idan kai tsauni ne, ni kuma Hanuman ne. Ka san Hanuman a tafin hannun sai ke ɗaukan tsaunuka. Ka gama da su tukunna. Kai kuma ka fara da wannan. Kai, ku ja baya, ku maza baya. Kowa ya watse. Mu je ma.
a ba ka bari mana kai ka bari ya isa haka ya isa na ce ka za ka kama ni ka tafi da ni amma baka tuna da cewa ana nan za a kawo sabon DCP garin nan kuma shi zai sake ni kuma daga nan na tabbatar maka ba zan kyale ka ba ba zan taba rabuwa da kai ba ba zan kyale ka ba Na gori, na san cewa kana da ikon mulki, kuɗi, jigon siyasa, ni kuma ina da al'umma, kuma suna so na, kuma suna ƙauna ta fiye da kima. Shi yasa ba zan kama ka ba, sai dai in kashe ka a yanzu nan. Kai